Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Wato a yi haƙuri, kaman shi ba ɓacin rai haka nake. Wannan magana ta ladi ni yanzu nan nake haɗu da ita a social media. Gaskiyan magana yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu alinu da falal ɗorai, dan Allah dan annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan anewa dattijan nan wannan abun ba, su tashi aiki a ɗau 2000 1000 ko a ce musu za a kira su. Habba ittaqillah, mu ji tsoron Allah man. Kun san ana yi matan nan, ku kirga yanzu. Barin fara daga kan falal ɗorai. Matan nan a kirga fim nawa ta yi a industry. Falal, matan nan ta yi fim ya fi nawa. Fim nawa ne ka sata har za ka yi against maganar ta, don ta ce 2000 2000 ake bata. Ai a ta yi fim ya kai amma 20, to ya kamata a ce sai fim 18 an biya ta wannan kuɗin, shine in ta yi magana ba ta daidai ba. Amma fim ɗin in ta yi 20, falal fim nawa aka sata. Darakta mi magana gaskiya mana. Mu da ku mun san akwai yaran nan, za ka zo ka sa mutum a sai producer ya kuma dinka cutar mutane, ba ma ƙoƙari mu biya su da kanmu. Mun san da wannan. Ko kuma a shi alinu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000. Mun sani ba ƙarya bane ba. Recently an yi wannan, na kira mutane su shooting, yaran tsofaffi ne na kira su suka zo suka shooting. Ina tambaya nawa ake biyan su, aka ce 2000. Na kira wata ta yi shooting ta gama, an ɗau kuɗi za a bata, ana bata kuɗin da ya kamata sujjada. Na ce nawa ake biyan su, da bakinta ta ce gashi kuma na bincika na ga hakan dai. Haba, mun san wannan maganan man. Ku bar tsohuwa ta zauna lafiya, wannan da gaske ne, ba ita kadai bace ba kuma ma tsofaffi kawai ake ba. Duk wanda za a sa a fim in dai zai fito a sun 1 2 ne 3, sai dai a bashi irin wa'annan kuɗin 2000 3000. Ba shi isa harkar take ta yin ƙasa ba. Kawai in muna da niyyar ku gyara, ku fito ku gyara. In kun kawo actor ku biya shi da kanku, in kuna da nan kyakkyawan niyya. Amma mu yi magana gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya. Kuma kun san da wannan, to me abin wata magana anan? Yanzu wannan tsohuwar da aka sa ta gaba ake ta wannan maganar, so kuke hankalinta ya tashi, wani abu ya zo ya same ta na ciwo daban? Na rantse da Allah da ya halicce ni na rantse, in kuma wani ya isa shi ya fito ya rantse ya ce ba haka ake wannan zaluncin ba. Wallahi tallahi haka ake. 2000 wani ma tura shi za a yi, a ce za a yi man waya. Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke fesin ba kenan a industry? Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da ake fama da su ba? Me wannan ma magana ta faɗa ana bata 2000, wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake ƙin Allah. A'a, wasu ne ake wakiltawa su zo a producers su yi haka, na yadda. Ko wasu ne suke cin kuɗin wasu, na yadda. Ku ce ba ku bane. Amma magana in dai wannan maganan matan ne 2000 aka bata ko 5000 ake ba, wannan magana to nawa ne in ka ba su 5000 10,000, ka ba su mugun kuɗi fa ma kenan a industry. Ba dai kawai ibtila'i bane, Allah ya sa ma san harkar kawai ka yi haka. Wasu suke aikin fa. Da Allah mu yi abin da ya kamata, ku kyale tsohuwar nan ta zauna lafiya. Maganan nan gaske ne, haka take. Abin da ya kamata ku yi kokari ku gyara, ku miƙa saƙon da za ku ba mutum tsakaninku da shi, kuma kuma ku yi da gaske. Ko da in kun ga ba ku da kuɗi, kada a ɗauko fim a bari sai ana da kuɗi a ɗauko shi. Amma na rantse da Allah ana biyan su haka. Kuma wani a cikin ku da kuka shiga kuka yi magana, ku kuma ɗaya ya fito ya ce ya rantse da Allah ba a biyan sa haka.
muna magana da su duk da ku ga ba ma cikin yan fim ko ba ma cikin fim ko da yaushe, amma matsalolin da yawansu muna ji. Kana zaune in ka kalli wani aksan ma ya kirga ma matsalolin sai ka rasa to wannan duk lokacin da yake aikin me yake faruwa. Muna sani dukka wayanda suke kiran kansu manya a masana'antar nan ba lissafin yadda 'yan masana'antar za su ci gaba gare su ba, lissafi ne na suya za a yi stadium din su ya karu. In director ne tunani yake me zai kawo, in producer ne tunani yake me zai kawo ya siyar, in actor ne tunani yake ya zai yi gaba, in mawaki ne tunani yake me zai yi sabo. Amma da Allah ku kyale matan nan, dan Allah wannan maganar da matan nan ta faɗa da gaske ne, kuma faɗarta ba laifi ta ba, laifinmu ne ku da ba ku zauna kun gyara ba. Ni na san bani da wannan alaka ta in ɗau kuɗi in ba ɗan fim ko, amma alhamdulillah babu wani zagaye da za a yi ni dai in samu wani surutu makamancin wannan abu. Amma magana biyu haka take, a ɗau 2000 a ba mutum a ce masa je ka za a turo ba a turo ba, ko kuma mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya bane ba. In kuma kun jawo shi an faɗa ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya kare mu da addinin mu baki ɗaya, ya kare mana zuri'a. Mun gode.